zan nuna muku yadda za ku samu free 1000 MB and 1000 recharge card, kuma wanda zai zama maka monthly kamar yadda kuke gani gashi wata ɗaya kenan na wata kenan. Sannan online bonus gashi, sannan YouTube Lite gashi, ga Spotify abun nan bonus. Kun gani can ina da bashi kusan na at least 600, gashi an biya mun bashin gashi kuɗin, amma sai dai sauran balance ɗin da ya rage mun ya ƙare. Kun ga kamar yadda kuke gani a nan ga nan loan balance, gashi nan an biya bashi gashi. To amma dai kafin nan, idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, ina son ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna alamun ƙararrawa. Na gode. Abu na farko kamar yadda kuke gani, zan shigo cikin WhatsApp ɗina in taɓa wannan link ɗin kamar haka, zan aza maka shi a comment section, zai kawo mu nan. Idan kai downloading gashi kamar haka ya shige maka sai ka abun nan. Kuka danna kan open din nan, zai kawo ku cikin Play Store. So gashi nan wannan kenan, sai ku download, sai ku danna open. Ta nan wurin saboda kawai gudun ɓata lokaci za ka iya taɓa skip tutorial, sai ka fara begin verification ɗin nan, daga nan na allow zai kai ka ga wasu lambobi, sai ka yi dialing ɗin waɗannan lambobin da layin ka sun 1 ko sun 2, sai ka ɗan jira. To a wannan lokacin na jiran ne za ka iya ganin datar ka insha Allah a sauƙaƙe insha Allah. Kuma za ka iya amfani da ita a kowane website, babu wani ɓata lokaci. Shi ne kawai.